ku mata ku ji tsoron Allah in ku aurar da 'ya'yanku. Idan 'ya'yanku sun kawo muku labari to ku kira mai gidan, kar ku yi zuciya ku ce yar din ta zo ta yi zafafa muku zuciya, ku ce aini banza ba zan kira shi ba. Kawaye ko makwabta su zo su ce haba wance, haka kuma muka ji abin da ya ma wance, la ilaha illallah, ai da man ba dan kirki bane. Sai ta ce rabu da ni zai zo ya same ni billahi azim, kowa ya sha fura da ni, menene kun san irin wannan Hausan ko? Kowa ya cito da ni, miya ya sha da ni, kuma ke uwa ga baban nan wani baban soko ne yana zaune shiru, Allah sarki. Maman ta yi akwai matan da ba zai ta tallama baban mari ma, baban kuma sai ga ya shiru ba zai ce komai ba. Allah sarki, irin wannan yan mata yan wuta kenan, tun daga duniya yan wuta kenan. Ai garki ga ko kina waina mijinki inda kike so ba burgewa bane ma, in kin yi a idon masu ilimi kin faɗi ƙasa. Wannan zaki yi a idon jahilai shine za su ki burge su, amma duk mai ilimi na addini ya san kin faɗi ƙasa, ba girma ba daraja, ba wayewa bane. Kuma ba wayewa bane ke yarinya ki ce wai waye iyaye na basu isa ba wallahi. Mun ta kace to ai muna ganin kaman babanki ya zaba miki wance ko ki aura ko mahaifiyarki ta zaba. Wa ni wallahi tallahi gidanmu wallahi mama na bata isa ba. Ba za ma ta ce ni na san me karan shi, sai ta ce ni na san mama nawa ba za ta hada ni da wanda ba na so ba, baba nawa ba zai hada ni da wanda ba na so ba. Me kara kenan. Amma in ka samu ni gatu, ita ne take cewa wallahi babana bai isa ba, mama na bata isa ba, kuma tana gaya ma saurayi, tana bude mishi kofar reni. Kai saurayin in ba wawa ba ka gudu kawai. In ka ce yayi halo baka zuwa gwaje na ce kai ba komai, ina kana ina ce nayi maradi. Ka canza ta. To tana rena babanta da mamanta, su suka sha wahala suka haife ta a cikin ciki, sun yi shekara wata tara suna ciki, tana rena su. Kai kuma waye ba za ta rena ka ba? To irin ka kai in ka aure ta wannan abinda za ta yi maka in kai wasa, ina ga kullum sai ta kunkwasa maka ƙwarya a kanka.